الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukin sarki na girma sakataren wannan gwamnati mai albarka, sauran malamai mahalarta 'yan kwamitin masu da'awar sunna, ga ma wannan gida mai daraja domin mu kawo ko kuma mun biyo sawu na wata takarda da muka rubuta a wata ƙadiyya da take yawo a gari nan jihar mai albarka ta Kano, kan batun ɗaya daga cikinmu, abokinmu, ɗan uwanmu, Sheikh Malam Lawan Abubakar Turayam da ake ce mashi. Akwai abubuwa da suke ɗan gudana na wa'azi da karantarwa da wasu mutane kamar ba su fahimci inda shi malamin yake tafiya ba, kuma suka tada 'yan surutu da 'yan rubuce-rubuce da ɗan tarzoma da kawo kuka. To mu kuma gaskiya ba mu ga dalilin hakan ba. Abubuwan da malam yake yi matsayinsa na malami abu ne da yake tafiya akan turba, akan doron karantarwar da muka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani da hadisi da maganganun malamai. Lawan bai fice daga nan ba gaskiya. Saboda haka muka ga cewa kada mu kasa a gwiwa a zuwa ɗauki ɓangare ɗaya a kalla, mu kuma tunda bai magana bai zamanto an tafi an yi wani hukuncin da bai dace ba. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu zo kuma mu bayani a rubuce don ko ina aje a karanta shi a gani cewa dukkanin malamai na sunna suna tare da malawan akan wannan da'awa da yake yi. Mu dan adam ne kamar kowa, yana iya kuskure wani abu ɗaya ko biyu, amma a dai wannan dagar da ake ciki a yanzu alhamdulillah 'yan uwa suna da fahimtar cewa malamin nan abin da ya faɗa daidai ne. To muna fatan za a yi nazari tunda wani abu ne na ilimi a danganta shi zuwa ga malamai ma'abota abin. In har akwai saɓani, kamar da Allah dama ya ce in an samu saɓani a cikin matsala a koma zuwa ga Allah da manzansa. To wannan matsala ce da ya kamata a ba ma'abota ilimi su yi nazari a kanta. Fatan mu kenan da wannan gwamnati mai albarka, Allah ubangiji ya ƙara mata albarka, Allah ƙara dace da su zuwa ga alkhairi. Shi yasa muka rubuto mu kawo wannan bayani. Nan daga malamai nan masha Allah daga unguwanni da makarantu da jami'o'i daban-daban, la'alla a cikinsu da masallatai da haɗibai ga su nan, la'alla in kun ba da dama mutum ɗaya biyu kowa mu ba shi dama ya magana minti ɗaya ko minti biyu saboda ɗan ƙara haska abu. To masha Allah. To ga wani nan daura da ni kuma na ga dama kun san juna da shi. Yawa to na hannun dama. Okay. Oh, subhanallah. Na ce abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Mai girma babban sakataren jihar Kano na gwamnati, muna sallama da godiya da ka bamu lokaci a wannan sanyin safe, ana cikin tsakiyar aiki. Mu da muka zo tawaga ce ta lajinatu du'atis sunna, wato lajina ta malamai masu wa'azi na ahlus sunna na jihar Kano gaba daya. Mun ji daɗi da aka bamu dama, an ga takardar mu ta korafin mu, kuma aka bamu dama mu zo mu gan kama directly. Allah ya sani muna kyautata muku zato, kuna sauraron mu, kuma kuna jin bayanan mu, kuma ku wakilai ne na wato na mutanen Kano gaba daya. Duk wanda ya zama shugaba dole ne ya ba kowane bangare hakkinsa, kamar uba ne dole ya kula da hakkin kowane ɗa. Abu na farko, jihar Kano yanzu muna cikin wani yanayi na damuwa. Kafi ni sanin matsalolin tsaro da suke ta bunko mana, muna cikin addu'a da roƙon Allah. Gwamnati ta yi iya ƙoƙari kar ta tara wa kanta wata damuwar, ma'ana bayan laruran tsaro da ake tunani da fitintinu da sauransu, to kada a gayyato wani abu daban kuma da zai zo ya daɗa tada hankalin mutane, musamman al'amari da ya shafi addini. Idan yadda za a yi a sulhunta shi, a gyara shi, a gama lafiya, muna tafiya tare uwa ɗaya uba ɗaya, wannan zai kyau. Shawara ce nake ba gwamnati.
sannan kuma gwamnati ita fa ta sani ta kowa da kowa ne. Yawan wancan ko tarin wancan kowa yana da haƙƙi, ko jariri ne karami za a bashi damansa. Abu na biyu, akwai abin da yake faruwa yanzu a jihar Kano ranka ya daɗe, wato wanda gwamnati ya kamata sa baki ta amfani da malamai a fitar da wata manufa a kanta. Maganar cewa wato ƙadiyar blasphemy, ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi. Yanzu kurin idan mutum yana so ya ci mutuncinka ko ya faɗa da kai, ko ya haɗa ka da gwamnati, ko ya haɗa ka da mabiya, ko ya haɗa ka da al'umma, kurin sai je ɗauko maganarka, shi ne fa zai fassara cewa ka zagi annabin. Ba malaman addini ne da suka san ilimin addinin za su fassara an zagi annabin ba. Sai kuma ya zo ya zanga-zanga, ko ya je ya liƙa a Facebook, ko ya je ya faɗa inda zai faɗa, kuma a zo a saurare shi cewa ai wane ya ci mutuncin annabi. To ya kamata gwamnati ta gane cewa tana shugabantar al'umma ne daban. Yanzu bambancinmu da ɗariƙa da sunna shekaru aru-aru tun da aka zo ake da'awa, yau su faɗa gobe mu faɗa. In dai ahlus sunna zai wa'azi, to ko ɗan bid'a ko ɗan ɗariƙa sai ya ce ya soke shi. Haka in ɗan ɗariƙa zai wa'azinsa, shi ma ahlus sunna zai ce ɗan ɗariƙa ya taɓa addini. To wannan tsohuwar aba ce tana tafe, amma me zai kashe ta? Ilimi da karatu. Don haka gwamnati ta gane cewa wannan sira jayayya ɗin tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren daman fa akwai shi, ba yanzu aka kawo shi ba. Idan na da can ba su iya magance shi ba sai da hikimomi da dabaru, to ita ma nan gwamnatin ta yi ƙoƙari ta yi hikima da dabaru, ta amfani da dattaku a samu a gama lafiya. Don haka wannan ƙadiyar ta ɗan uwa Malam Lawan da yake faruwa, kowa ya sani wancan ya faru, wancan ya faru, wancan ya faru, kuma mutane suna ta faɗin albarkacin baki. Wasu mutane ranka daɗe suna ganin cewa tunda wataƙila akwai wani wanda aka je aka kama shi aka ɗaure shi a wani ɓangare, to bari a nemo masa abokin zama shi ma a cikin wataƙila ahlus sunna, shi ma su je su ci gaba da zama a can, ya zamanto an ce an yi balansin kenan. To muna jin tsoron kada a buɗe wannan ƙofa ya zama kuma kowace gwamnati ita ma ta zo akwai malamin da za ta kama ta ɗaure, kuna makamancin wannan. Don haka muna ba da shawara a miƙa abin nan ga masana. Idan Alƙur'ani ya ce idan abu ya zo na ilimi, to a maida shi ga masu ilimi su tattauna. Malamai da kuka kira su, kuka zauna da su, kuka abunta da su, to su ne za su ba da fassarar wannan zagin annabi ne ko ba zagin annabi. Ku kafa doka, kada wani ya sake zuwa ya postin cewa wane ya zagi annabi, sai ya kai wa shura. Akwai kwamitin shari'a a Kano, akwai shura a Kano, su kai complaint din su kafin ka liƙa a Facebook cewa wane ya zagi annabi, kai wa kwamitin shura, kai wa shari'a commission, su je su duba su darasan wannan ya cancanta a ce an zagi annabi. Saboda me? Rayukanmu suna cikin hadari. Duk malamin da aka ce ya zagi annabi, wani fa bai zai duba me ya faɗa ba, kawai za a ce ya zagi annabi, a iya tsare shi a hanya a kashe shi, kwana makamanci wannan. Wannan ni shine shawara ta, kuma wannan abin da takardar mu take rake nan, kuma muna da kyakkyawan zaton gwamnatin Kano za ta yi mana kyakkyawan adalci don duk mu 'ya'yanta ne. Muna da kyakkyawan zato cewa insha Allah za a yi adalci a cikin wannan abun, a duba shi duba na ilimi da basira. Allah ya maka albarka, mun gode kwarai da gaske. To, auzubillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala wa badu. Mai girma sakatare na gwamnatin jihar Kano, babu shakka muna godiya da wannan dama da aka bayar bayan takarda da aka turo, kuma jiya aka kirawo domin yau mu zo mu gabatar da jawabai kai tsaye zuwa gare ku. To muna godiya bisa wannan girmamawa da aka yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jangora. Abu na biyu, doge akan abin da Dr. Abdallah ya faɗa, cewa duk wanda ya kalli abubuwan da suke kawowa a jihar Kano, abubuwa ne wanda kusan ana nema a karo ɗani ne da gangan, saboda jawaban da ake ta faɗa ba yau suka fara ba. Sun ɗauki malamanmu ɗaya bayan ɗaya waɗanda suke jifansu da waɗannan kalamai na cewa ko sun ci mutuncin annabi ko sun yi muzanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda dakta ya faɗa, kusan tunaninsu shine su nema wa wani wanda ya tabbata da hukunci na kotu cewa shi ya aikata wannan laifin, su saman masa da ɗan uwa domin shi ma a hukunta shi. Wanda alhamdulillahi duk wanda ya kalli abubuwan da suka faru a shekarun baya a gwamnatin da ta gabata, ya san tsarin da al'ummar musulmi suka bi a wannan jiha na ganin cewa wanda suka aikata irin wannan laifin an hukunta su.
kes ɗin da ya faru wanda aka tabbatar da ɗaya daga ciki cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai da suka zauna suka rubuta takarda suka yi korafi zuwa ga gwamnati, ba zanga-zanga suka yi ba tashin hankali suka yi ba kone-kone suka yi ba, takarda suka rubuta na korafi, kuma korafin da suka yi ba su ce gwamnati kama wani ba su ce gwamnati hukunta wani ba, a cewa suka yi a haɗa mu da shi a zauna a tattauna, kuma gwamnati ta amsa kira, aka zo aka zauna aka tattauna a idan duniya kowa ya gani, kuma ya tabbata cewa shi wancan ya aikata wannan laifi, daga nan aka kai shi kotu ta ma tabbatar da laifinsa. So da haka kenan duk wani wanda zai zo ya jefi malamanmu ko ya jefi wani ɗaya daga cikinmu da cewa zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, batu ne na idan ma gwamnati tana da dama ta shirya zama tsakanin shi wanda yake da'awar cewa an zagi Annabi sallama da wanda ake tuhuma din, a zo a zauna a tattauna a gani shin wannan din zagi ne ko ba zagi bane. In ta tabbata cewa kazafi ne ake mana ko ake wa malamanmu ko ake wa 'yan uwanmu abokan da'awa, to muna da bukata, muna da haƙƙi na gwamnati ɗauki mataki a kai. Sau da abubuwan nan sun faru ba ɗaya ba biyu ba, ko mallon wannan kusan kes ne na biyu ko na uku a kansa a iya wannan shekarar. Kafin shi akwai malamanmu waɗanda su ma aka yi musu irin waɗannan tuhume-tuhume. Abu na uku, ranka ya daɗe, kusan in ka kalli abubuwan, alhamdulillahi ahlus sunna a wannan jiha kullum wa'azinsu shine a zauna lafiya, shine a samu kwanciyar hankali tsakanin al'umma. Amma za ka ga irin abubuwa da ake na tunzurawa, abubuwan da ake na fusatawa, abubuwan da ake na ta'addanci da ake mana, za ka samu cewa kullum muna gaya mutanen mu kada su ɗauki doka a hannu. Hatta wannan kesasin da suke faruwa kwanan nan, an ji an ƙona mana masallaci, an ƙona mana makaranta, an nemi a kashe ɗaya daga cikinmu, amma ba tare da ɗaya daga cikinmu ya yi martani a kai ba. Hasali sai dai kira da hukuma da gwamnati akan cewa lallai ta tsawatar, ta shigo ciki, ta ɗauki mataki. So da haka muna kira irin ƙoƙarin da kuke yi na a samu zaman lafiya a wannan jiha tamu abu ne mai kyau, muna goyon bayan ku a kai, kuma a matsayinmu na 'ya'yanku muna neman lallai ku tsaya ku ga cewa an yi adalci a cikin wannan abubuwa. Allah ya datar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Assalamu alaikum. Sunana barista Ishaq Adam Ishaq. Ranka daɗe, bayan sallama muna godiya da kuma fatan alkhairi. Dukan mu abin da muke magana akan wannan matsalar shine magana ta adalci. Dama shugabanci abin da aka san shi, abin da yake wajibi a kansa shine adalci. Kuma zan yi gini na akan maganar Malam Kabiru. Waɗannan abubuwan haka ake yi mana su, yau a ce mun yi kaza, gobe a ce mun yi kaza. Kuma hujja, mutanen da hujja biyu suke so su amfani. Hujja ta farko, kamar yadda ya gabata, wani malami ya yi haka, an tara malamai, an je kotu, an hukunta shi. To abu na biyu kuma da mutane suke so, bayan wannan ramo gayya da suke so a yi, to magana ce ta gaskiya, ta hakika wacce ba za a ɓoye ta ba, shine kamar Malam Tarami yana da ɗan problem da gwamnati saboda matsalar siyasa. To bari su yi amfani da wannan damar don tunzura gwamnati ta zo ta ɗauki mataki a kansa saboda abin da ke tsakaninsa da gwamnati, wanda shi kuma a shugaba abin da Allah maɗaukin sarki ce shine ya adalci. Kuma adalcin nan za a yi shi ne a ƙarƙashin doka. Akwai doka ta addini, sannan akwai doka kuma ta zamani wacce ta ba da damar a saurari mutum, a ji daga gare shi, ya kare kansa, ko a yi wani bayanai na dalilai don ya zanto cewa in za a mai hukunci akan abin da shi ne ya dace. Amma dai waɗannan abubuwan guda biyu, gaskiyar magana, gwamnati ya kamata ta kula da su. Mutane suna tunzuro wannan maganar saboda kila malamin su yayi kuma an samu hujjoji a kansa. Na biyu kuma suna so su amfani da damar cewa Malam Lawan kamar tsakaninsa da gwamnatin Kano akwai matsala, bari a gayyato gwamnatin Kano don ta masa wasu abubuwa ko da bai yi ba. To anan gurin muna buƙatar adalci. Shi gwamna in ya riga ya hau, ya zama gwamnan al'umma,
kuma ka'ida a ƙarƙashin constitution yake tafiya. Constitution ku yi bayanin cewa shine doka ta sama, sannan duk wani shugaba dole ne ya tafi in accordance with the provision of the constitution. Sannan kuma abu na uku shine kowa yana ƙarƙashin doka, to a amfani da wannan dokokin wajen warware wannan matsaloli don ya zanto cewa an zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Dr. Muhammad Alhassan dan Malam. Ina kira ga da farko dai ina godiya ga shi sakataren gwamnati da ya bamu wannan dama. Sannan kuma abin da nake so ne magana akai shine jiya na saurari zama da masu kawo korafi suka yi a wannan ofishin. Kuma daga cikin abin da suka bukata shine za su gabatar da kamar sauti ko kuma CD ko kuma flash wanda ya kunshi maganganun shi Malam Lawan. To kamar yadda muka sani a wannan zamani akwai abin da ake na datso maganar mutum wani yanki wanda wannan yankin idan shi kadai aka saurara to lalle za a hukunci akan mutum. Amma kuma da za a samu ainihin maganar tashi sai a ga cewa shi ainihin ma yabo yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka mu ma abin da muke so shine gwamnati ta bamu dama sai mu gabatar da dukkanin wani sauti da suke da shi suka gabatar. Idan korafi akan Malam Lawan to mu kuma sai mu gabatar da ainihin na hakika din wanda yake ba yanke shi aka ciro ta gaba a ciki ba. Wannan shine bayani na a takaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Prof, Doctor, sauran manya-manyan malamai, Assalamu alaikum. Na riga na roƙi afuwa jiya an zo ba ta da ni ba daga wajen gabna muna taro da zan wuce Kaduna. To saboda wannan matsala ya ce kama na tafi na zauna su je su yi retreat su idan gari ya lafiya na tafi ya kuma karanta wannan takarda ta kutun jiya kuma ya ji daɗin lafazin da yake ciki. Magana ce ta ilimi duk kuma abinda ake magana a kansa magana ce ta ilimi. Babu wanda yake zai yanke hukunci cikin gaggawa cikin jahilci. Na farko kamar yadda kuka faɗa matsala ta bambancin addini tana buƙatar a tare ta da hikima da kuma ilimi. Dalilin wannan ajiyan gwamna ya sa aka tattara takardun nan gaba ɗaya ya kuma kira shura gaba ɗaya tun jiya an ba su tun jiya. So far up to this wannan lokaci da muke ciki mun samu takardu guda takwas duk kuma an kira shura jiya sun fara taron su yau za su gama. Mun ce su zauna lalle yau kafin magariba su ba mu me suka gani, su ba mu shawarwarin da suke ganin yadda za a bullo wa wannan al'amari. Abin da ya dafi gwamnati guda ɗaya ne tak. Barista ya yi maganar alaƙanta shi kansa Malam Lawan Abubakar da siyasa da kalamansa kuma suna fuskantar wani siyasa. Ina son tabbatar muku guda ɗaya, wallahi azim daidai da rana ɗaya gwamna bai taɓa kallon wannan akasa wannan ba. Rantsuwa ne muku wallahi bai taɓa kallon abin da Sheikh Malam Lawan Turami ke yi
a matsayin yana adawa da shi ba. Abinda yake faɗa kullum kamar yadda barista ya faɗa shine shi fa yanzu ba gwamna ne na wata jam'iyya ba, gwamna ne na jihar Kano, al'ummar jihar Kano. Kano da ta samu kanta a wani lokaci mawuyaci, ita ce kadai wani ɗan tsibiri yanzu a arewa da ya rage za ka yawo bayan karfe 12 na dare. Ita ce kadai ta rage. Duk muna ganin dai pressure da take akwai, ba a asibiti ba, ba a kan hanya ba, ba a makarantu ba, ba a masallatai ba, gafata ba da kullum sai an ga sabuwar fuska da asuba a masallaci. Zaman lafiya da addu'o'inku su suka kawo ake zaune lafiya a Kano. To a kowane gari, a kowace al'umma ba za ka rasa ɓata gari ba wanda za su zo su inda ake fitina nan suke cin abinci. Inda duk fitina take to ta nan suke cin abinci. Mun san da wannan. A matsayinmu na gwamnati na wacce take shugabancin jama'ar da suka fi kowa yawa a ƙasar nan, wacce suka fi jama'ar da ta fi kowa ce jiha malamai wanda suka san addini, kullum ake faɗakarwa, wayayyu, muna taka tsantsan wajen abin da ya shafi harkar addini. A kullum abin da mai girma gwamna yake faɗa kenan, dole sai an yi taka tsantsan, sai an nemi sani, domin ba za ka yi mulki da jahilci ba. Inda ba ka da shi sai ka nemi masana su baka shawarar me za ka yi, kamar yadda takardarku ta kunsa ciki, kamar yadda duk kalamanku suka nuna. Alhamdulillah a kan wannan turban ba za a yi wani hukunci ba illa abinda masana suka ba da shawara a kai. Abu na biyu shine abinda ya faru a Rimin Gado. Gwamnati bata ji daɗi ba, ta kuma ɗauki matakai, ta kuma yi alƙawura wanda ko jiya mai girma gwamna ya maimaita cewa lalle abinda duk aka yi asara a wajen nan aji gidan liman da aka kona da masallaci da aka kona, gwamnati za ta gina shi. Ko jiya ya faɗa, ko jiya ya sake nanata lalle aji a maida wannan. To kamar yadda barista ya faɗa, duk wani inda jama'a suka wuce ɗaya biyu sai ka samu doka in kana son a zauna lafiya. Akwai dokoki na ƙasa. An yi wannan na Rimin Gado, malam ya yi nasa wa'azi akan abin da ya faru. Kaga ga hagu ga dama, ko in ce ga wannan bangare ga wannan bangare, to ga kuma wasu da suka fito a tsakiya suka ce wannan abin da aka yi a Rimin Gado ba a kyauta ba daidai ba ne. Abin da malam ya yi na cewa a je a misali a tafi gidan shehunnai su ma a yi musu abin da ya kamata, shine hukumomin tsare suka ga ba daidai ba, lafazin suka ga ba daidai ba. Idan ba su yi wani abu ba to ba a san kuma me zai faru ba. Duk abin da ya balle a Kano sai dai a yadda, musamman a halin da ake ciki yanzu na talauci. In ya balle, musamman na addini, in ya balle a Kano, su kansu gwamnatin tarayya sun damu sosai, because threat ne to democracy din da ake ta magana akai. Abinda duk zai faru a Kano in wannan aka bar shi, ba gaya mana suka yi ba, amma dai muna jin shine dalilin da yasa suka yi rike nan suka rike nan, domin a samu tension din yayi ƙasa, a zauna lafiya. Fitina ta fito yanzu a Kano, malam sai dai kuma mu rufe ko ina mu zauna ai ta'adda. Ana ganin dai yadda za a ake haura gidaje yanzu, ba wanda yake ya tsira.
aure gidanka da rana da daddare da safe da yamma a yi. So roƙon da nake yi malam, algata malam, prof, sauran yan uwa malamai, shine mu ci gaba da faɗakar da al'ummarmu a zauna lafiya, a zauna lafiya, a kiyaye lafazuzzukan da za su, zuciyar mutane yanzu a kusa take, kuma wasu kamar yadda na faɗa amfani za a yi da sunan addinin, a zo a sai a cutar da mutane da yawa. Muna godiya kwarai da lafazuzzukan da ake yi da kuma yadda ake gudanar da abubuwa na ɓangaren sunna. Alhamdulillah, gwamna da duka gwamnatinsa, they are happy, very very happy with the way ake conducting abubuwan nan. He asked me jiya, ya ce na gaya muku cewa ku kwantar da hankalinku, babu wani wanda ya isa ya zalunci wani a wannan harka, ba zai bari ba. Ya ce sanar da ku wannan, ba wanda za a zalunta, ba za a zalunci kowa ba. An ba wa masana malamai su je su duba shin wannan abin menene ya kawo shi, su ba gwamnati shawara, kuma yau za su bayar, kuma yau in Allah ya yarda gwamnati za ta ɗauki matsaya da abubuwan da za a yi. Akwai su da yawa, tana da su, amma ba ta son ta yanke wa kanta hukunci sai da shawarar masana malamai, magada annabawa aka ce. So muna godiya ya Dr. Prof, a ci gaba da jan hankalin magoya baya, a zauna lafiya, shine gatanmu, shine zai kawo mana ci gaban da muke nema. Fitina ba za ta mai da mu baya, za ta yi, tunda Allah ya taimake mu an samu ana zaune lafiya, ba kamar makotanmu ba. Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya, Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara mana ilimi da lafiya baki ɗaya, mu ci gaba da ilimantar da jama'a bisa tafarki madaidaici na gaskiya. Madadin mai girma gwamna ne muku godiya da yau juma'a aka baro rubuta huɗuba, aka zo, to amma dai yana da muhimmanci domin jama'ar gari su gani cewa ga abin da aka yi, magoya baya su gani, su san gwamnati ta damu kuma za ta ɗauki duk matakin da yake na daidai akan wannan al'amari, so that ya zo ƙarshe ba za a sake ba. Mun gode kwarai, gafatan wala, masha Allah. To, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma qina as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbata mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki. Allah ubangiji ya tsare dukkanin fitintunu, dukkanin abubuwa na tashi hankali, Allah ya tsare mana. Allah ya ƙara mana albarka a wannan jiha da wannan ƙasa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya datar da shugabanninmu da mataimaka nagari, waɗanda idan suka mance abin alhairi za su tuna musu, idan kuma suka yunƙuro za su taimaka musu. Allah ya haɗa su da wazirai da mataimaka nagari. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna lil qawmil kafirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.